ya. Da rana da safe da rama da dare da komi da safe da mata da hare. Ah! Oga? Jatau. Eh, a gari aiki. Lafiya yau. Lafiya kula wallahi. To madalla. Ya ce na tun safa kake ta fama da zirga kana ta fama da ɗeba ruwa. Wallahi na je diba ruwa ne saboda muna so mu wanke bala'in da ku muna da shi ne. Muna so mu diba ruwa ka san a ce ruwa maganin masifa, ruwa maganin bala'i, ruwa maganin duka wani daman duniya. Wannan gaskiya ne. A dai kana ciki baki ko da an yi azumi ka fara sha ruwa ka ci tafino sai ka gani lawanci ma zuciya. Wannan gaskiya ne Jatau. Shine yasa bala'in da kun zo da shi wannan Kano shine muna so mu wanke shi da shi. Kai ka dage mun zo da bala'i wannan irin bala'i muka zo da shi. Kun zo da masifa na ku na muna so mu yi ma Kano wanka riga da wando ne. Kano yana da najasa da kun zo da shi da Kano ba da najasa amma yanzu da kun zo za mu wanke najasa da kun zo da shi mu wanke mu ce. Abin nan. Ka san labaruwa shi in ya tashi dama baka dama zai baka dama ka dama saboda dama ba yi da dama saboda dama ne ana yin dama da shi. Kwarai da gaske. Idan Allah ya ce maka yes ba wani wanda ya isa ya ce maka no. Kwarai da gaske. Saboda haka a Kano ba wani sheje da ya isa yi mana wani mazuru da yado yanzu. To. Allah ya nuna muku. Kun zo da wani sinsiyan kwashe ku zama share. Shekaran da ya wuce kun yi mana overtaking. Ba wai mun bar ku saboda kun fi karfin mu ba. Allah ya nuna muku ishara ku ne. Kuna lokacin da an dawo sai mun yi muku kundin bala. Jami'an da kuna kallo ba zai yi ba zuci ba sai Allah ya nuna muku ishara ku. To shine nan kake saka ɗebi ruwa kake ɗiban ruwa kana wato kana share mu kenan kana wanke mu. A dan mu kada ne ma da sauci ai. Duka jama'an Kano ne an yi koyar da kwalkwata yanzu kowane gida na diba ruwa. Kamar durom 17 kowane daci da. Yanda da kun sauka kun wuce zan mu wuce bala'in da kun zo da shi mu wuce takaicin da kun zo da shi. Talaucin da kun tura mana da masifan da kun tura mana. Zan mu doka Allah. Mu karanta kula huzu kafa 87 saboda Allah ya warware muna damuwa da kun zo muna. Har wani mai waka kun zo da shi. Saboda Allah kana yi waka sai ka zagi jama'a. Haka ne nan ka ta turun buro banku. Shi wannan da kake magana ba abinci ke nema ba? Abinci na nema da zagi jama'a ko? Abinci na nema da zaje jama'a da ci mutunci jama'a. Ba za ka samu kudi ba sai ka zaji wani. Sai ka ci mutunci wani. Haka ne nan tsakanin da Allah. Ni ba zan zaje shi ba. Saboda an ce kafin na gaba ka biya la amma wulaye abun da yana yi wuna ya sani yanzu kariya shi ya karya Kano ya fi karfin shi yana kollo ko zai Kano sai dai zo da asuba ya fita karfe 6 ni za ka zaga ya kuri ka bukaci mutum ka lilafi kureshi lilafi milata ki ta yi wese wele ya fitura kika wele ya fitura basu se Allah zai da ma wuce Allah zai lilafi ka ba 80